don haka dai Abu Huraira Allah ya yarda da shi ya ce zan ko baka hadisi. Sayyidina Abi Huraira Allah ya ƙara mashi yarda sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mani wani hadisi a cikin wannan gidan da muke zaune da kai, kuma a lokacin tare da ni babu kowa in ba wato tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kowa in ba ni ba, wato daga ni sai shi. To a lokacin da sayyidina Abi Huraira ya zo wannan gabar sai ya suma saboda girman tsoron abin da zai faɗa ko abin da hadisin ya ƙunsa. Da ya farka ya yunƙura zai karanta hadisin sai ya sake suma. Sayyidina Abi Huraira sai da ya suma sau uku ko sau huɗu. Da ya farka sannan sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mani cewa idan ranar alƙiyama ta kama Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko zuwa ga bayi domin ya yi musu hukunci bisa ga ayyukansu. Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce fa kullu ummatin jafiya, a ran nan kowace al'umma a gurfane za ta zo. Ya ce to farkon mutane uku da za a fara jefawa wuta ga su kamar haka. Ya ce za a zo da mutum mahaddacin Alƙur'ani, masanin littafin Allah, ya yi karatu kuma ya karantar. Allah sai ya ce da shi, ya kai bawana, ba na sanar da kai abin da na saukar wa manzona ba? Sai bawan ya ce, haka ne ya Ubangiji. Sai Allah ya ce, to me kai da shi da na sanar da kai? Sai wannan bawan ya ce, na yi aiki da shi dare da yini, ina karanta shi ina karantar da shi. Sai Allah da yake shi alimun ne bi zati sudur sai ya ce kazabta, ƙarya kake. Wa taqulul mala'ikatu kazabta, mala'iku su ce ƙarya kake. Ka dai yi karatu ne domin a ce kai malami ne kuma an faɗa. Sai Allah ya ce don haka je ka, yau dai baka da wani rabo a gurina. Sai Allah ya umarni a jefa shi wuta. Manzo mai tsira da amincin Allah ya ce sannan sai a zo da ma'abocin dukiya. Sai Allah ya ce mashi, ya kai bawana, shin ban ni'imta ka ba? Ban fifita ka akan da yawa daga cikin bayina ba? Ban yalwata maka ba? Sai bawan nan ya ce, haka ne ya Ubangiji. Sai Allah ya ce, to me kai da abin da na baka na dukiya? Sai ya ce, ya Ubangiji, babu wata, na sadar da zumunci, na yi sadaka, kai ba wata hanya da ake buƙatar a ciyar da kuɗi fi sabilillahi face na ciyar. Sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kake. Mala'iku su ce ma ƙarya kake. To akwai abin da Allah bai sani ba ne? Ka dai yi wannan ne domin a ce kai mai kyauta ne, kai mutumin kirki ne, kuma an faɗa. Sai Allah ya ce a tafi da shi zuwa wutar jahannama. Sai a zo da mutum wanda ya yaƙi cikin hanyar Allah har aka kashe shi. Sai Allah ya sanar da shi ni'imar da ya yi mashi. Sai Allah ya ce da shi, to me ka yi? Sai ya ce, ya Ubangiji, na yi jihadi a cikin hanyarka, hannun shahada don kai. Sai Allah ya ce ƙarya kake. Mala'iku ma su ce ƙarya kake. Ka dai yi wannan ne don a ce kai jarumi ne, kai sadauki ne, kuma an faɗa. Allah zai yi umarni a yi wuta da shi. Daidai wannan gaɓar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu ya bugi kafaɗar sayyidina Abi Huraira ya ce, to ya kai Abu Huraira, waɗannan su ne mutane uku wadda wutar jahannama za ta fara kalaci da su ranar alkiyama. Ku ji fa, ba kafirai ba ne, ba munafukai ba ne, ba 'yan ta'adda ba ne, kusan mafiya ɗaukaka ne a cikin bayan Allah da kuma ya fifita su akan wasu abubuwa
amma riya ta ɓata aikin kuma ta yi baya har ta zama sababi na shigar su wuta. To shi yasa Abi Huraira abinda hadisin da yake ɗauke da shi ya tsoratar da shi, kuma dama ya kamata ma ya tsoratar da duk wani musulmi, sawa'un cikin malamai ko masu dukiya ko waɗanda suke taimakawa ta fuskoki daban-daban a cikin harkoki na addinin musulunci. A ƙarshe za mu ga shaiɗan da kansa ya rantsuwa da zatin Allah da izzar shi, ya ce wallahi sai na halakar da bayi dukkaninsu. Da kansa sai ya yi togaciya ya ce sai fa bayinka masu